ibro abin da ba ka da shi ba dole ka hakuri ba a kwandon sannan nawa kake ba gaba daya a karka janyo magana wallahi na janyo to yi min rani wallahi na janyo kai min rani wallahi kai min rani zan gaura mamari mara kuyi sanadin fa babu din nan mata ta yanzu ba ta ko ba mota ba mata na dinga dukan murmun koba kenan in bugi na ciro ma ina ne ba ka dauki dari ka ba nawa muke samu sai mu samu 3,000 2,000 ka ninke ka nika mai mota naira 1,000 yanzu dai ga kwana yau kwanan ka nawa ba motar kwanan ka nawa ba kwandasa din ba naira 20 nan ma kai ban biyar duk abun kwariyan sama ne yake dukan ta kasa kai ma din yadda kura ta yafi Iliya ka kake sha sha shu dai yanzu kawai mu tsaya mu